malamai suka ce balaga ba sai ka ga mani ya fara fito maka ba a cikin alamomin balaga duk wanda ya bayyana a jikinka wallahi ka balaga. Kana duba mararka kaga gashi ya fara fitowa ka balaga. Kana taba haɓarka ka ji gashi ya fito wallahi ka balaga. Ko baka taba mani ba ka balaga. Haka kawai kana magana irin ta yarinta wata ran sai ta koma gwangwaran gwang ka san akwai irin wannan zaka kai kanka san da makogoron ka ya bude ai ka ji ka da can kana magana irin ta yarinta ran da makogoron ya bude farko ma sai ka rika jin kamar ba magana ka bace ba kuma wallahi kai ne kawai a nuna maka ne yanzu ba da bane ka gane ko yauwa yanzu ka yi hakuri ka shiga layi a lokacin kai da kakanka duk ɗaya kuke yadda in kakanka ya yi daidai za a rubuta mai ya yi daidai in ya yi zunubi za a rubuta mai zunubi to kai ma in kai daidai a lokacin za a rubuta maka in ba kai ba ma za a rubuta maka don ka san da yawa mutane ɗauka suke sai mutum ya fara mani sannan ya balaga a'a waɗannan alamomin malamai sun ce in suka bayyana wallahi mutum ya balaga to daga sannan makogoranka ya buɗe ko gashi ya fito maka a jiki bayan naka to duk wannan alama ce ta cewa ka balaga to shine kuma na uku sai ka kawo shine kuma janaba mutum ya mafarki ya gama ni ya fito masa to ko kuma na hudu ya kusanci mace a ga ya iya bata ciki in bai balaga ba bai sai bata ciki ba to waɗannan duk su ne alamunsa sun balaga ita mace sai da ta ƙara alama guda biyu ita duk tana da wannan hudun kuma sai ta ƙara guda biyu alamunta guda shida ne ita ma tana da fito wani gashi a jiki banda naka in ta ga wani gashi ya fito a jikinta ba naka ba to ta balaga ita na biyu tana da canjin makogaro amma ita canjin makogaranta ba irin naka bane na namiji kai namiji buɗe makogaranka yake yi kana muryar yarinta sai kana nan ana abba kana na'am ana rannan abba ka ce na'am to magana ta kare abba an shiga layi ai mun gane ko yawa to ita mace makogoranta ita tashi yake da daga na yarinta sai koma mai zaki irin na budurwa Allah da hikima yake Allah da rahama yake to kana so kenan Allah ya hore ka tashi daga shagon ka shiga daga ciki to daga ta balaga to sai ka ji muryarta ta koma kuma mai zaki irin ta ƴan mata shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya umarci matan babban gida dan su ne ababen koyin mummunai mata yace wala takhda'na bil qawli kada ku danyi wato kamar rawar murya dan wani laushin murya saboda wanda yake da kwaɗayi yake da cuta a cikin zuciyarsa in ya ji sai ya marmari shi sa gaga ko yanzu mutum ya ji muryar budurwa ko bai ganta ba ya ji muryar tata mai daɗin ta ɗan tato ta ɗan faɗa sai ya ji abin kamar a ransa ya ɗan saka masa ɗan nutsuwa da wani san ka gane ko to sannan kuma bayan wannan na biyu kenan to sannan kuma na uku ita ma in ta yi mafarki ta gama ni ya fito mata ita ma ta balaga ai mun gane to sai kuma menene me na hudu to jinin al'ada shine sannan kuma na biyar kirjinta ya nuna in aka faɗa haka kowa ya gane me ake nufi yauwa in dai kirjinta ya nuna ta zama budurwa to ta balaga to wanne ne kuma na shidan a ga ta ɗauki ciki ko duk waɗannan ba su taɓa bayyana ba wani gashi da ya fito a jikinta komai ba kogaranta bai canja kaza amma me an mata aure mijinta yana kusanta ta kwana biyu kawai sai aka ganta ta samu ciki dama ta balaga to duk ɗaya daga cikin waɗannan idan suka tabbata kan mutum shikenan an buɗe masa littafi da abin da ya aikata za a rubuta kuma shine binciken da za a yi masa ranar alkiyama shine tona masa asiri da za a yi da Allah ya ce yau mutubula sara'ir da an kama mutum daga ran da ya balaga zuwa ran da ya mutu za a karanta kayi kaza duk haka za gashi nan a cikin littafin